inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin mamaki wayannan maganganun daga bakin daurawa. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ubangiji ya ce idan mutum ya kawo muku labari, wannan ana magana akan sahabbai ne, amma Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in, duk wanda ya zo muku da labari fatabayyanu, a nemi bayanin bayanin, a tabbatar da wannan zancen, shine fatathabbatu, a nemi tabbacin gaskiyan wannan maganan. Ko na abokinmu da shi muka fara karatun fikihu, mun yi nisa muna muktasar sai daina zuwa makaranta, ashe ya koma wani gari a Zaria ya je tarbiyya. Bayan ya dawo kai sai muka ga sai ya zo muna karatu da ɗalibai, sai ya dinga kallon mu yana dariya. Yace ina littafin kai? Ce ai na wuce wannan yanzu, akarama kalla, ai wato na wuce wannan tuni, halal da haram na wuce waɗannan. Ku dai ku ci gaba, akarama kalla, Allah ya saka muku da alheri, ku ci gaba da karanta da mutane, halal ne wannan, haram ne wannan, wannan da kyau wannan ba kyau, ku ci gaba, akwai lada, amma ni na wuce wannan gurin. Yanzu na wuce a ce mu wannan halal ne wannan haram ne, da halal da haram duk sun zame min ɗaya ne. Na kai inda na kai. Ya ce to mu Allah kada ya kai mu inda ka kai, Allah ya ban ma inda muke. Sai mun tashi karatu na gaji sai ya zo ya ce wa ya zo mu tattauna, ce don Allah ka tashi ka tafi. Akrama kalla, ka tsaya mu tattauna, ka fahimta abubuwa da yawa za ka fahimta, kana da ƙwazo kana da himma, zan fahimtar da ka. An ce a'a ya haƙuri da Allah, ni ba na son tattauna akan wannan matsala. Wannan labari ne Malam Aminu Daura ka bayar. Kwanan nan Daurawa yake magana, yake cewa bai kamata 'yan izala ko kuma wanda ake ce musu makiya annabi ko wahabiyawa ko salafiyawa suna cewa 'yan ɗariƙa 'yan bid'a ba, kuma bai kamata su ma a kira su da makiya manzan Allah ba. Kaga wannan da ka ce magana ne wanda yake mai kyau. Me yasa? Saboda zaman lafiya da maslaha. To amma abin da zai baka mamaki kuma gashi ta wani gefen yana suka mafi muni, shine kamanta masu yin tarbiyya da Fir'auna. Yanda ya kirkiri labari suna da karatun fikihu da wani abokinsa, amma abokinsa sai ya je tarbiyya a wani ƙauye a Zaria. Haka rakalla ana tarbiyya a Kano, ana tarbiyya a dukkanin inda ake zuwa. Alal aƙalli in zaka faɗi abin da yake akwai, karatun fikihun nan da kuke a wannan lokacin kuna yi ne a hannun malaman izala? Na farko kenan tambayin da zan maka, waye malaman da shekarantar da ku karatun fikihun? Na biyu kuma, wane ne wannan abokin naku? Shi bai da suna ne? Bai kamata ka kadar da hankalin mutane ka faɗi maganan da kai ka san an tambaye ka babu hujja a kayansa ba. Na uku kuma abin da zan tambaye ka anan shine, yanzu yanda ka kawo wannan labarin zai zama hujja na cewa masu yin tarbiyya in a Zariya ne? A Zariyan nan fa muke da babban malamin da a fannin fikihun nan duk malamanmu na Kano sun tabbatar da iliminsa. Ina kyautata karatun a Kano kake yi. An san wani ne Shehu Yahuza Zaria, wanda shine wanda yake da sharhin littafin nan na Askari, kuma dan faida ne, shehin da ke bada tarbiyya ne. Ya kamata in za a yi magana ana duba idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba lalle ya zama wawa ba. Kuma idan za ka na magana da irin wannan usulobin, wajibi ne ya zamto amma tambarin rashin adalci, kuma za ana bibiyan maganganunka ɗaya bayan ɗaya. Idan kai wa mutane kasafi, wajibi ne su fito su tabbatar da cewa wannan abin kasafi ne. Irin wayannan labaran duk wanda ya ji an ce ya je ya yi tarbiyya, an san ana nufin ɗan ɗariƙa ne, ɗan faida ma, wanda ya kamata in ma za ka yi bayanin irin wannan ka bambance wanda suke aiki iri kaza. Balle kuma ka zo kawo labarin Fir'auna, kuma sannan sai zo ya same ka ce da ya dawo in an yi maganar karatu na fiqh ya ce ya wuce halal da haram. Na farko kenan. Na biyu kuma ka ce in kun taso a karatu kuma sai zo ya ce da ku tattauna. Wannan labarin akwai wato bugaggeniyan juna a ciki. Bayan da za a yi kai kadai kana labari kai tufka da warwara. Na farko ka ce shi ya ce ya wuce maganar halal da haram. Na biyu kuma ka zo ka ce in an zo ana magana sai ya ce maka kuma a zo a tattauna. Na uku kuma yazo ce maka wai Fir'auna abin da ya faɗa ana rabbukum la'ala daidai ne, wanda ya wuce halal da haram. Ina kuma kawo wannan bayanan? Mu abin da muke ba da shawari, mun sani a kowace tafiya akwai mutane na banza, a kowace tafiya akwai mutane na gari.
a musulmai akan samu 'yan ta'adda su yanke gwandonsu su sa asuwaki a bakinsu su ebo bindigu suna kashe mutane suna la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam